gwamnatin Najeriya dan Muhammadu manzon Allah sai ka sai kayana. Me kace? Jama'an nan dan Allah dan Annabi dan Muhammadu manzon Allah. Sai dai baka yin sabuwar jama'iyya bai fantan dadi kada Rabi Musa Bambago. Dan Muhammadu manzon Allah sai ka sai kayana. Injiniya Rabi Musa Bambago baya goya marayu. Uban malar uba mai uban ma shi ne uban ka ko baka ko ba naman gafiya in baka ci ba uban ka ya ci gaskiya ne injiniya Rabi Musa Bambago sikeli ka auna da ka auna uban ka ya ciki walelan mayu waiwaya dan tafiya dan da bayya Najeriya ana yayin sa kabeji mai jiki diliga mu gabi kan sare hadan muri he anan yan mata Najeriya sai yara watan uwa mai wuyar kama ka kama uwarka ka bar ki ta ga mana to maza na kwana hudu nawa gamboye na babban binciwa ne yaro kowa girga aikin babba zai iya girga ruwa gaskiya ne har kowa jawi kare sai